AMD rekon tare da ɗan Hussaini da Umar Yayya. Some carry on the beats. Kyautar Allah ke ce na gamsu da ƙaunarki a cikin rai ne dace samun ki wadata ta AMD na more. Ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da silarsa suke rayuwa. Ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da silarsa suke rayuwa. Imani na kan so na yarda da mai soya. Ƙauna daɗi sanadi samun ki muradi na ya cikin duka buri. Kyautar Allah ni dai san ki na rike na saka shi cikin raina. Ƙauna daɗi sanadi Ya kore mun kunci ƙauna daɗi sanadi na bar yin lalace. Kyautar Allah soyayya akwai daɗi yau na yi gamo kansu bani ba kokawa. ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da silarsa suke rayuwa. Hasken zuciya ke ce mai kyakkyawan murmushi. Ƙauna daɗi sanadi Fuskar ki akwai ni'ima zaɓi na mai kamshi. Kyautar Allah ke ce ga tausayi ga fara'a dariya kike ba ki bishi. ƙauna daɗi sanadi Komai na zan baki ƙauna daɗi sanadi rayuwa ta na baki. Kyautar Allah ke ce sanyin ƙauna ciwo na ya warke kin cire na a duk wanti. ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da silarsa suke rayuwa. So ya cika ruhi na ya mamaye kallabi na. Ƙauna daɗi sanadi Kin zarce 'yan mata ke ɗece mai suna. Kyautar Allah Ke na baiwa kaina ki kula ni muradina. ƙauna daɗi sanadi Na baki amana ta. ƙauna daɗi sanadi Ke ce da 'yar gata. Kyautar Allah 'Yar lele na ke ce zan rayu da ƙaunarki. Ni ba na san rabuwa. ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da silarsa suke rayuwa. nai bacci na farka da gidan sunan ki zamba. Ƙauna daɗi sanadi Mai kyawawan idanu 'yar autan mama mai sura. Kyautar Allah ke ce ladabi da biyayya taki ta sanya ido ya fi gira. ƙauna daɗi sanadi Ni wallashi na kamu ƙauna daɗi sanadi akan sanki na damu. Kyautar Allah ke ce lalle soyayya yau ta kamo AMD a gare ni kin fin kowa. ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da silarsa suke rayuwa. Kyautar Allah ke ji na yarda da zaɓin Allah. ƙauna daɗi sanadi Da ganin ki so ya harbe ni ido na sai yin ƙwalla. Kyautar Allah mai kyakkyawa ta shiga sunan kishi ni sada. ƙauna daɗi sanadi Mai kima mai haƙuri ƙauna daɗi sanadi kyauta kika mun ba gode. Kyautar Allah ni kuma an gaman komai rainawa baya ɓaci domin na yau da cewa. ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da
samun sauki. Ƙauna daɗi sanadi. Na sa kika san raina kin samu gurin mulki. Kyautar Allah kin ce. Ba ciyo ba radadi daga jin murya taki. Ƙauna daɗi sanadi. Lalle ni na yi sa'a. Ƙauna daɗi sanadi. Domin ni na dace. Kyautar Allah kin ce. Mata duka sun kauce domin kin zarta su. Ke ce ɗaya kyakkyawa. Ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne. Ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da sallarsa suke rayuwa. Sakon Sone zan aika a gare ki sarauniya tawa. Ƙauna daɗi sanadi. Auren ki nake sanyi ki haifa mun kyakkyawa. Kyautar Allah kin ce. Mu koya mai ta tarbiyya da shigar kayan Hausawa. Ƙauna daɗi sanadi. Raɗa mata sunan mama. Ƙauna daɗi sanadi. Na kira ta da martabar kima. Kyautar Allah kin ce. AMD idan kika mun haka wayo ni na more. Ko gobe in maciwa. Ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne. Ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da sallarsa suke rayuwa. Dai matar aure ce dan Hussaini ni na samu. Ƙauna daɗi sanadi. Me addini ga boko ai wallahi mu muka gamu. Kyautar Allah kin ce. Soyayya akwai tsada a gare ki ni na samu. Ƙauna daɗi sanadi. Kin gari ba ta taru. Ƙauna daɗi sanadi. Ran auren mu a zo taro. Kyautar Allah kin ce. Ni nai sa'a na cika buri na Allah ya bar mu da ki. Ayyo Allah tawa. Ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne. Ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da sallarsa suke rayuwa. Kowa ya taɓa min ke wallai zai sha jibga. Ƙauna daɗi sanadi. Kin zarce mun komai har zuciya na hanga. Kyautar Allah kin ce. Kyautar zuci na baki sahiba ta ba ta yanga. Ƙauna daɗi sanadi. Auren mu abi LG. Ƙauna daɗi sanadi. Mu rayu abi LG. Kyautar Allah kin ce. Ni Yayya a tare da ke aljanna ta zama komar insha Allah rabbi tawa. Ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne. Ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da sallarsa suke rayuwa. Kyautar Allah ke ce. Na gamsu da ƙaunar ki a cikin rai ne dace. Samun ki wadata ta AMD na more. Ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne. Ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da sallarsa suke rayuwa. Ƙauna daɗi sanadi soyayya ce haka ne. Ga Umar Yayya na Hussaini da AMD Sone da sallarsa suke rayuwa.